takara. To masu kallo assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin muradun yan takara. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da tashar talabijin ta Alu TV ta ware kacokan domin tattaunawa da dukkanin 'yan takara na jam'iyyar APC na shugabancin kananan hukumomi a zaben da za a gudanar a watan Satumban 2024 domin jin takaitaccen tarihinsu, gwagwarmaya da kuma muradun da suke da su a kananan hukumomin nasu idan Allah ya ba su dama da sake samun damar jagorantar wato al'ummomin nasu. To sai ku kasance tare da ni Aminu Hussein Amanawa domin jin a wace karamar hukumar muke a wannan makon. Muradun yan takara. To masu kallo, kamar yadda kuke gani a wannan lokacin, shirin namu ya ziyarci ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke a gabashin Sakkwato, wato karamar hukumar mulkin Goronyo, inda muke tare da nata ɗan takarar wato na jam'iyyar APC. A nan ina maganar injiniya Zubairu Yari Dan. An kai dai muna maka barka da zuwa. Wa alaikum salam. To masu kallo za su ji takaitaccen tarihin injiniya. Assalamu alaikum. Sunana injiniya Zubairu Yari Dan. An haife ni ne a garin Goronyo, kilomita 68 zuwa Sakkwato, babban birnin abin nan na Sakkwato capital, babban birnin jiha. An haife ni 1 ga watan tara a 1960. Na yi karatu na bancin na allo gwargwado. Na yi primary school nan a Goronyo Town Primary School. An sani a 1967 zuwa 76. Na ƙare na samu tahiya gwamnan technical college Kwantagora. Lokacin nan tana haɗe da Sokoto Bazel. Sannan na ƙare na taho na kama aiki a ƙaramar hukumar Goronyo. Lokacin nan Goronyo da Goronyo da Raba da hukuma ɗaya ce. Na fara aiki 78 to har zuwa 1989, lokacin da aka ƙirƙiro Goronyo local government. Sai aka yi fassin ɗina zuwa can, ya koma gida. A nan ina ta aiki, ina zuwa kwasa-kwasai. Allah da ya kadari na kammala. Na zo na zama da wani ɗin, na zama zuru, na zama anka, na zama bakura, duk akan aiki na. Na zama raba, na zama tangaza, na zama sabon birni. 2007 mutanen ƙasarmu na Goronyo local government suka ga ya dace in zo in yi musu contesting takara. An sha min kai ga waɗannan lokacin nan jam'iyyar PDP da APC ga lokacin nan. In ka tambaye ni wacce jam'iyya na kai, sai in ce maka wallahi ban sani ba ko wacce yana. Idan an kire duk waɗannan abubuwa sun ga ce ni dai da suka son su al'umma kasar ta ba jam'iyya ba. To dan na zo na ya contesting kuma na ci 2007 zuwa 8 dai an ka zaɓe ni as a chairman na karamar hukuma ta Goronyo. Muna tare da mai girma jagoran wannan tafiya tamu, sanata Aliyu Magatakardawa Maku. To hakikanin gaskiya har mun ka kare 2011 na komo. Kuma wa'adi biyu kai kenan. Wanga shi an na biyu dai. Ni komo ni zauna, ina nan mai girma sanata ya ga tayata ta yi, ya zo ya appointing dina as a commissioner na special duty ba zai. To lokacin nan kuma an yi ta sai an ka samu dan tangarda tsakanin lokacin da an kai kara Aliyu.
muna kaduna lokacin da aka zo kuma aka koma election din nan kuma hawayo a ya ci kuma hawayo kuma ya koma mai damu kai ma din to akwai remember president gwamna shi Ahmed wata rana muna maka tare da shi dan we are together day sai ya tambaye ni ya ce kai wani rabin ci za a canza mana wurin aiki ina na son a kai ni ce to ranka da dai ni to ina ma'aikaci na ban taba cewa a canza ni a kai nan ba inda da ya zama alheri Allah shi ne can to ga lokacin nan ya rike abin ban san wanda an kai ba inda ya zamna social welfare ma'aikatar kula da jin daɗi sai ni ga suna na aifarsun din can ni hando shi ya yi min handin uba lokacin da ya dawo an haka shi health ma'aikatar lafiya to don dai har dai time din da ya yi to na kuma gida na zauna ban saki mai gidana ba shi ya alu dan ba zan tun gidan ga yana foundation muna nan tare da shi permanent secretary na abin shi a chairman wanga samson yabo to ba dai irin gurgurdon ne wahala ba musa ubun kusawa to a karshe dai aka zo yanzu lokaci yayi na contesting kuma hawayo mutanenmu suka zo suka ce lalle ni aka son a tsaisuwa ba zan sai abin ga na kantoma ya yi sol administrator sai na shiga cikin masu nufin sol administration kantomomi din to shi na Allah ya kaddare dai wasu sun ka shigo an ka shirya mu aka ce in bari mu wani cewa president sol administration ga yanzu sarkin fulani ni ce to na yi hankuli na ya bayar na bari aka yi abu rubuce in written agreement wanda yake mai girma gwamna shi Ahmad ya sa deputy gwamnati ne ya zaman tushi a chairman ya chairman wannan gwamnati nan chairman to Allah ya an kai shi rubuce lokaci ya yanzu ya san harkar mulki wanda yake shi ma sole administrator dangane yanzu sai nuna shi ma yana da sha'awa kaga ya abin gano da kawalin nan da an kai a gina alu ya ce a ba daidai na haka nan ba to ana nan dai Allah ya kadari an kame da mu shidda to cikin mu shidda din ga sora sun kace duk sun jaye mini gaba da an bani don haka ni yanzu on office nake ga jam'iyyar mu ta APC babu wanda ya hito ya ce na neman abin nan ɗan takara a halin yanzu ina ganin shekaran jama'a ha ƙara mana screening ba INEC da yake za a iya cewa ba wannan ne karo na farko ba da ka taɓa shugabancin ita karamar hukumar da akwai abin da ka somo ne wanda baka isuwa ba kake son ka isuwa yanzu gaskiya akwai su da dama ko da yanzu akwai bambanci saboda muna nan mai girma gwamna bazain aliyu maga takardawa maku ya sai mana kayayyaki motoci na aikin hanya na wasu abubuwa cihohi gireda menene inta wanda karamar hukuma ma za ta iya hanyar wannan karamar hukuma ta yi su ni samu damar da ni yau aiki na ga kamance da duk karatun da ni na injiniya civil engineering na hanyoyi da wannan don haka ismail da haka na samu wannan dama gwargwado ni sannan akwai ayyuka da dama waɗanda ni muna da ward 11 kowace ward babu inda ban yi asibiti ba a lokacin kowace ward babu inda ban yi gidan mallamai ba ga lokacin nan saboda first of all tun kayan a samu matsala ga ta bandits yan bindiga priority dina shi a health sector saboda na fahimci mutanenmu na karkara ina da wayo na san mace mai ciki sai an dauko ta bisa gado an ruwa sai sun kawo nan sannan a kawo ta asibiti ba zan gwaran da asibiti so sannan na ba da fifiko na ga harkar health
ina ya tunawa ni a mutum na farko wanda an ka yawata lokacin da wani abin ga yan medicine sun ne suka zo, to sun zo local government 23 suna yawatawa. Na farko da suka zo suka ga irin performance din da ni da sauransu, to I'm the only local government din da an kai choosing din wannan saboda an zo su yi base din su su zo su yi base din su, kuma gaskiya mun ji daɗi sosai. Ya zo ya saman na zo na ɗauko likitan kaina da nan lokacin likita za ka ce ko menene na ɗauko su ni employee ɗinsu don masu ɗan ƙaramin aikin na ko menene ulibili wallahi ina ganin ayyama mutanen aiki ya da 1000 nawa a lokacin kuma ni ka biya ne, ni ka ba da mota ta ana ɗauko su ana kawo shi da shi da wani musa gwanin da yake shi nasin school ya yi a taci da sauransu. To ci a ƙarhin mutanen ga sun kaga haka sai sun ka ba da priority din daga gwanin local government, kuma mun samu mun ji daɗin da abin da sun ka yi mana ƙware da gaske. Da haka kan haka nuna sun yi employment ɗin yaranmu har yanzu suna tare da su, wanzu sun riga sun tashi da gwanin sun ce wani, amma abin ya ci gaba, abin ya ci gaba ƙware da gaske ya ci gaba, kuma yaranmu gaskiya man abin ba. Sannan na ba da fifiko ga harkar education ilimi saboda na fahimci wajenmu akwai karancin harkar ilimi. Wasu suna da kwanya suna da abin, amma rashin a taimaka musu uwayensu talakawa na babu wannan. To sannan na ta employment ne an samu musu admission a yi da sauransu, wasu university, wasu college of education, polytechnic, duk da irin waɗannan. Sannan kiraro musu da allowances kowane wata, su ɗaliban kowane wata yana da 5,000 tun a lokacin nan. Yana da wanda aka ce ma students abin ga mai ba sha'anin ɗalibai, sai an zo makaranta yana zuwa an same su. To hakikanin gaskiya. Sannan kuma yaran ma waɗanda ka son ta haya federal government rasta irin soja, irin ɗan sanda da sauransu, to shi ma kun yi kokari, shi ma mun yi kokari dan yana tabbata maka ni da kaina ka zuwa bariki wallahi da bisa brigade commander har santa kowa babu wanda bisa ni ba nan wurin nan, don ina ganin in an ka ce a kawo mutum 50 na kawo 60 to da waya ban samu 50% ba at least na yaran. Yanzu haka ko da sai da wani yaro ya bugo min wallahi na mance da shi asura kai ma yake nan gidan abin, to yana dan taimaka min irin abin da ne ya ce sabbe ne da Allah ga abu, wani ya kawo min 50 sa ga wani 20 sa ga, to irin waɗannan abubuwa na ji abin da ake cewa kaman yaba kyauta tukwici, to na ji daɗin irin waɗannan abubuwa har da yanzu da suka ga cewa na komo contesting ina buƙatar taimako tunda ba aiki ne kai ba. To yanzu dai at least abinda zan ba da fifiko a nan ga in Allah ya kaddara ce na farko da security din gadin ce maka shanin tsaro. Ku mutane nan jihar Sakkwato kowa ya san irin kalubalen da muka fuskanta gabacin Sakkwato, mai kowa jin waɗannan abubuwa. To zan yi hulɗa da jami'an tsaro namu, muna da sojoji an kai muna su, muna da 'yan sanda, civil defense muna da su, to zan zo yin hulɗa da su an kare su taimakon da duk ya dace a yi zai musu a matakin karamar hukuma, duk taimakon da ya dace. Ba ni ma kai na dan gujin hijira na ni kwaso kayana da can yonan Sokoto, in ba yanzu da Allah ya kalle dai an ka dan samu sauki dai ina komawa in zo in dawo, ni kuma ban iya barin ƙauyen saboda mutanen mu an saba da irin waɗannan abubuwa. Mata na biyu sai in dan raba su, guda tana can guda tana nan, bayan sati wata guda kuma in kawo kasan wada to in shata dai abubuwa da dama yana son implemented ga harkar tamu ta talakawa, kuma a taimaka mu talakawa a yi musu walfiya. Kamar wani ce na zama kwamishina na social welfare
ahmadu da kai ne wanda shi afilizan gwamna ya koya min wadda aka abubuwan da kuma na yi don ya rige da can Goronyo babu matsalar ana walfiya ana ta za a taimaka mutane kwarai da gaske aikin gona shi da ma kun yi hece ga shi ya da mun hece akan shi dan Goronyo yanzu haka da nace muka yana nan Goronyo din alhansai da ni zo gona sannan yau ana ruwan ga kuma sannan ta wannan ga so akwai abubuwa za mu yi supply din taki in time ga manoma insha Allah halakar health na faɗa maka mata musabin hukumar an taɓa yi gehen education kuma na faɗa maka da mu taimaka ma yara zuwa makaranta kuma insha Allah abin da na taɓa yi musu na allowances nan za a ci gaba da wannan allowances su mata da matasa irin sana'o'in mata da matasa na farko ni ne kirkiro auren sunna if you call member na farko zan ci gaba da waɗannan abubuwa akwai yaran da son aure babu hali zaurin da na yan mata na babu hali insha Allah za a taimaka ya sai mu kamar aure za a yi zo a ci kila aure ko ku biya musu sadaki aure ka ba da kun san nayi wanga na Sokoto a baje su shi yawo ya ga wanda ya kaso su fahimci juna amman sai na tura su asibiti a yi test ɗinsu saboda guje ma irin da ya waɗannan a kaga cututtukan nan da zamani wanda duk an kasancewa ya daidai da su kenan za mu sai mata shi mace kayan ɗakinta wadda kasan kai ka sai maɗayarka sannan shi angon za mu ba shi yan kuɗin sana'a gatan bai yawa ba to don waɗannan abubuwa ai kaɗan na aka abubuwa wadda yake kaɗan na za mu ci gaba da waɗannan abubuwa ya alaƙa za ta daga kasancewa da jiha haka wallahi alaƙa ta 100% ɗari bisa ɗari ni mai biyayya na ga shugabanni na don kusan in ce don haka Allah kila ya gani ya bani wanga abu don ba ni ɗaya nake ba Goronyo akwai manya na akwai ƙanana na to amma da duk inda an ka hito tun allu yana local government as a PAS muke tare da shi don wata rana akwai mai gida na injiniya kwakwazo an kai su zulmi shi ma ya zama zulmi ni zo wurin bidata ina Kaduna Polytechnic an ka ce ba shi nan ya tafi gusau to na haito sai wani masun da ya ce kai yaro zo nan ni zo ya ce wa haka bida ni ce to wanda ni to bida ba shi nan injiniya kwakwazo sai ce min to ai akwai babban ko yana nan shi a PAS halin bayan mace yake saboda irin kalmomin baki na suka jan bayan mace ne dan sakwace ya ce in shiga mana na shiga na gaida shi ban san ci ba wallahi shi sanadin ya ce lahiya kake da ina hake ci daga Sokoto ya ce cikin Sokoton ce a Goronyo sai ce mai halar inji na fito da ni ci a wasu fito da kai da saboda gashi zani makaranta ya ce makaranta ya ce ina ni ce Polytechnic Kaduna wallahi irin kyautar da ya yi min iyaka na ga haka ya zabulo su ya sa cikin katar yamma baka san ko ban san ko ne na ba ban san ko na ba iyaka na shiga zana ya tayi na mance da kayana saboda ban taɓa riƙon waɗannan kuɗi ban san ko na ba so sai da mai gadi ya to ya kire ni kai yaro kai ga kayan ka kamunci ni ko ta dan sai nisa hannuna na dan riko sai na bashi ban san ko na ba Allah san sai da ni ta Kaduna ne rufe daki na gaba dai dan kama ne lego ne zazzage su na kama tsayi na kama da ba zan lokacin nan tanti naira na manyan nan kudin ko menene da ni ta jira to wallahi shi ya saduwa ta kuma baka san shi ba a lokacin ban san shi ba wallahi ne daga Sakkwato kuke to lokacin da mun ka taho na ƙara makaranta ni taho da sauransu yana nan raba sai aka kai wani kwamishina na abin da samson wa maku bello wa maku
an kai can a sai solar administrator, ni kuma ina director works a lokacin nan. Ya kira ni ce da Allah ran kai daɗe akwai wani mutum ne wanda na kada ya ce shi awa ni ce aluwa maku aka ce mai, ya ce ai mai gida ne yana shi ya kawo shi nan da sauransu. mu ce da Allah in za ka gida ina son ka taimaka min mu tare da kai inda ne shi in gaishe shi. To ya koyi haka nan mun ka je ya kai na gida ne na gaisa ya manta da ni ranka da yawa ranar ni ce ranka ni na wanda ka taba kyautata ma muna zulum kana zulum ina polytechnic Kaduna na zo neman wani dan garin mu injiniya Kwakwazo haka taimaka me ce kai na ka gigla haka ni ce ce to ranka tun da nan ka ji inda sadan mata ke shi to dake mun ji ila muradu da gwagwarmaya wani buri ko kuma fata kake son kaga ita karamar hukumar Goronyo ta kasance karkashin mulkin ka? Na farko fatar da naka yi so in yi koko ga jama'a kada in ba su kumiya. Su waɗanda suka abin kamar su alu na daidai waɗanda sun kaɗin ran gindin zama an yi min haka nan don an san ina yi to abin na daidai ga in ba su kumiya, sannan da kuma mutanen ƙasanmu in kyautata musu in yi abin da kwattaho yana ganin lalle an yi shi ga wurin nan don mi don gaba dan siyasa nake ba nan ɗaya guri na da bayin zaunci a mace nan ko zauna akwai abubuwan da mataki wanda yana ganin yanzu bisa kujera muke to yana ganin wata kujera wadda haka kalilu ta haiwar ga san dai naka in kama a can da yawa da wani kayan wanda san da kalilu to guri na dai in bari abu legacy waɗanda mutanenmu suka ganin cewa lokacin wani an kai wani kuma da yadda Allah na san local government sai da na shekara 29 da wata 6 cikin local government ban taba aiki ko ina ba in ba local government ba so kaga duk wanda ya shekara 20 almost 30 ko da kwasa shahadata na kai ya isa in san gidan nan wanda yake yanzu da to sai da an ka jagorci ni I know this house since amma na ga abu ya canza ne na ce maka to abu ka fahimta ko to in san legacy zan bari don gobe saboda yana da yara yana da soja a ce lokacin wani na baban ka yayi kaza duk irin waɗannan abubuwa kuma ban da wani gari na kaina wanda naka guri da shi irin ba irin Goronyo ba kuma da Goronyo local government in general wannan abubuwan da an ka ce ba only ward dina na ba cikin garin Goronyo na ce muka muna da ward 11 duk abin da neman wanga ina mishi kuma na ɗauke kowa ɗaya gare ni to hakan ga yanzu insha Allahu da yadda Allah za a ga canji insha Allah bisa ga abin nan yanzu kamar wadda ce maka motocin ga sunan ko da ni zo yanzu cikin garin Goronyo ya single mota guda wadda ka aiki babu ta a sai da su ne ko ba sa to wasu an yi auction ɗinsu wasu kuma in sun lalace da gabatar babu sai ga an bar an damin din mota ne ana zuwa ana walwalarta ana ɗaukewa ana sun zama guda babu amma tihuwa biyu an ka bamu gere da bulldozer roller duk da hanyar kayayyakin na machines na hanya gaba ɗaya da tankin ruwa duk waɗannan abubuwan da aka cewa na hanya na wallahi kuma akwai injiniyoyin da ka ayyukan influence din su muka yi direbobin dan direbobin local government wasu kila tiyo bai yi ko tukin tiyo ba to kaga dole mun ka to mun ka samu wasu har akwai kanawa ciki akwai yan naja kuma biyan son muka yi to har son ga gaji da mota yanzu ka san direba in bai da mota komai abin da yake samu wurin nan sai bejin daji sai ga ya wuce to madalla injiniya muna godiya sosai bisa lokacin da aka samu a kasance muna fatar ila in nasara ta tabbata mu zo mu ce ina ba a manta da ku ai kaga ban san ka ba amma most of your staff
mun ta tawa ta yana ce ana ta beli wai ma al'ummomi ayyukan da aka yi musu mutukila ina aka kwana akan ayyukan da aka yi ga ayyukan da tabbata ila mu zo a ce ka san sadda muka yi program an yi abu kaza ai da na tashi nan duk what I said yana cikin diary ina yin rubuta shi saboda gudun ku ka gane dan muna ya zuwa kai ka yi rikodin ɗin abin nan wannan ka saurari abin nan rana kaza mu waɗanda I know na ce maka in dai local government ban ce ma sai nan ba na yi aiki can Allah ya kaddari kuma na kai the end na kai chairman ko complete 3 years so a cikin kaga in and out in local government sannan duk kasar mu gaba ɗaya in and out babu inda ban taka ba to na san wurare da dama inda ya son kaza inda ya son kaza sannan ga haka kansuloli na waɗanda za mu aiki da su za mu abu kamar workshop ni zai musu personal ni zai musu workshop tunda I know better than them ga abubuwan aiki na yi ɗai kuma na yi aiki local government na yi so kaga abin zai tsawo min simple sai dai an kiya gaskiya to muna godiya sosai masha Allah to masu kallo kun dai je da tattaunawa mu ta kasance da dan takarar shugabancin karamar hukuma na Goronyo wato injiniya Zubairu Yari kun ji irin nashi muradin muna fatar za ku biyo mu a wannan lokacin domin jin dan takara na gaba da za mu kasance tare da shi a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Ado TV sunana Aminu Alhussein Amana ke muku fata alkhairi assalamu alaikum. Muradun yan takara.